To jama'a barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin duniyar fitattu TV, inda ni mai gabatarwa Muhammad Sa'id Muhammad na malama nake kawo muku manyan fitattu jajirtattu masu hazaka akan al'amuran da ya shafi yau da kullum. A yau ina tare da fitacciya kuma sananniya a harkan waka da fim. Hajiya, ina miki barka da warhaka. Barka dai. To Hajiya, ina so in san cikakken sunanki. Sunana Khadija Bammali. Hajiya Khadija, ina so ki bani takaitaccen tarihinki. To ni dai tarihi na shine da fari dai sunana Khadija Bammali. Na yi firamare makarantar Salvation na gama, na yi secondary, na yi Independence Well na gama shi, sannan kuma har na zo na tsinduma a cikin Kannywood. Allah ya kawo ni ga wannan mataki. To, Malama Khadija, daga shiga harkan industry zuwa yau kimanin shekara nawa? To, zai iya kasancewa kimanin kamar shekara 4 haka da suka wuce. To, da kika shiga harkan masana'antar Kannywood, shin kina da uban gida ne ko kuma production ne a lokacin da kika shiga harkan, ko kuma ya aka yi? A lokacin da na shiga harkan industry gaskiya bani da uban gida. Kawai dai na tsinduma, shi ma kamar like da wasa dai muka fara yin haka. Aka ce in zo dan sa comedy. Na je lokacin tun ana ɗauka na da waya haka, ana yi kamar wasa haka, har aka zo aka fara samun kyamara. To lokacin da aka sa miki kyamara a farko ya kika ci? Da aka fara samun kyamara da in ma ana acting din, saboda ban saba ba, sai in fara jin kunya na kai na ƙasa, ko kuma in kwashe da dariya da sauransu, har na zo na saba. To a harkan fina-finai kin yi fim guda nawa? Gaskiya ba zan iya irga su ba. To wanne kika fi so? A cikin harkan fina-finan da na yi shine Rai da Su. Ina bala'in san fim din nan. To wani role kika yi playing a shi wannan Rai da Su din? Role din da na yi playing shine inda na je nake mai masifa akan kawata, zai cutar da ita, san shi zai iya mai illa. To dan kwatanta mana yanda kika yi. Tam, na je na same shi na ce, idan dai har ka cutar min da kawata, duk abin da ya samu kawata, kai ne ka sa ta a cikin damuwa, ka sa ta a cikin hatsari, don haka duk abin da ya faru da ita kai ne. Shine role din da na taka kenan. Na'am. To Malama Khadija, maganan waka, shin kina yin waƙoƙi ne ko kuma fim din kawai kika karkata? Duka ina da fim da waka. Wakan da nake shine ni dai gaskiya ban cika yin wakan soyayya ba, na fi yin kasida na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na yi su ba adabi, akwai wanda na rubuta su suna da yawa, ban je na yi ba, ban fitar da su ba, akwai kuma wanda na fitar da su. To a cikin kasidinki wanne kika fi so? Gaskiya a cikin kasiduna duk dai zan ce gaskiya ina son su, saboda dukka yana min daɗi. To wanne fi kwanta miki a rai? Kai, gaskiya ba na ce maka ga wanda ya kwanta min a rai ba, amma dai ina bala'in san a lafiya Shehu Tijjani da ya Rasulullah. Ina bala'in san su. Dan rera mana a lafiya. A lafiya Shehu Tijjani, a lafiya Shehu Tijjani, Rabbana ya ilahi ahadun fardi sarki gwanin bayi. Kai kaɗai ne nake neman ɗaukin ka, ka gane na yi sanyi. Kai kake min ka ƙara tsaya min, Rabbu kai ne uban bayi. Sana birge gwani a gwanaye, ya Allahu ɗaurani. To, Malama Khadija, a lokacin da kika shiga harkan Kannywood, wani ƙalubale kika fuskanta? Gaskiya na fuskanci ƙalubale kala-kala. Saboda lokacin da na shiga harkar industry, misali ma kan fim, ban mantawa idan muka je shooting din fim, yawanci mutane haka za su zo su yi ta ce min bai kamata ba, su zo suna cewa yanzu kuka bata ta fara harkar industry, kuna kallanta za ta lalace waye. Akwai lokacin da ba zan taɓa mancewa ba, ina dawowa aka gaya baba mu ai ina wannan harkar industry waye. Babanmu har tun bai ɗauka dai mutane sun mai yawa lokacin da na fara,
ta har ya zo ya fara ɗauka dama yana ni kwata-kwata ya ce kar in yi daga baya ne sai ya ce zai banni in yi ɗin kuma sai na ci gaba da yi. To malama Khadija wani kira zaki ga mutane masu irin wannan yamaɗi ɗin da ku cewa harkan bai da kyau? Gaskiya abinda zan ce musu dai in ce Allah ya shirya, dama in ka fara abu za ka fuskanci kalubale kala-kala na rayuwa, sai dai wa Allah ka toshe kunnenka, kuma in iyayenka sun barka sun yadda da kai za ka tsara mutuncin kanka da na iyayenka. Shi harkar industry an ɗauke shi kamar iskanci ake a cikin harkar industry. Gaskiya ba na ce ba a iskanci ba, ana yi amma ga wanda suka sa kansu. Harkar industry in dai za ka tsara kanka ka tsara mutuncin kanka, za ka je ka yi ne kawai kai atsin kai abin da ya kai ka kawai ka koma gida shine kawai. Amma mutane suna makallan masu harkar industry kamar suna zuwa iskanci ne da sauransu, za su lallace waye. Idan za ka lallace tun kana gaban iyayenka ma za ka lallace, ba wai sai ka je harkar industry ba za ka ce wai shine zai sa ka lallace, ba haka bane ba. To malama Khadija me fatan ki na ƙarshe ga al'umma? Ni dai abin da zan ce sai ce ina musu fatan alkhairi. Allah ya bar mu tare shine kawai. To jama'a kamar yadda kuka ji hiranmu da malama Khadija, a koda yaushe kar ku manta ni mai gabatarwa sunana Muhammad Sa'id Muhammad na malama, inda nake kokari nake fito muku da jajirtattu sanannu kuma fitattu a harkan da ya shafi siyasa, kasuwanci, masana'anta ta waka da kuma ta fim da dai sauransu. Kar ku manta ku bibiye ni a shafi na da ya kasance mai suna Duniyar Fitattu TV domin kallon shirye-shirye na. Kar ku manta ku danna min like da subscribe domin ganin abubuwan da suke faruwa a YouTube channel ɗina. Na gode.